ka fuka santa in ta wuce kuɗi zai ta rintima yar banza. Daga ta komai za ka yau ka sa alkunya don kwamo 'yan mata kuɗi muke yi tema. Kai mata na zamani ne suna da mauta ni dukan su daidai ne karkara da 'yan birni halin su daidai ne sai su saka rudani akan hakan ne nazarin da za ya fishe ni in kama dahir domin in kori kaulani zama na aure ke sa a kori alhini amma ina tsoron ja'irai na zamani ba za su kyale ka kafan da 'yan salanta ba. Da ka ja mu fa ba za mu karɓi reni ba mazan da matan ba wanda bai yi laifi ba a duniya ban gama hantarar kudade ba sayar da kushen domin ba za mu karba ba da mu da ku babu bane bare a yau duba ni dai soyayya ce na kira in ka duba in ka amince ba za a fasa aure ba. Wata ma sai ta fahimci ka fuka santa in ta wuce kuɗi zai ta rintima yar banza. Daga ta komai za ka yau ka sa alkunya don kwamo 'yan mata kuɗi muke yi nema. Barni 'yan mata ne ba za ki mun ƙarya ba tunda ban je kofar gidan ku yin zance ba in gane ba zan baki 'yan kuɗaɗe na ba in gane ne da su ne kike ta yi min jarba to tsaya ki jima 'yan kuɗin fa ba naune ba in ga babana ne yace sai mai goro a gidan baba Talata har yace nayi sauri kai yanzu ma jefa nake kamar yana nema na. Je mu kawai in raka kaya an gona. Kai ni ki bar ni kawai an ba za ya yi min duka. A'a sai mun je ko ina kake zambe ka. Don ku zan yi mai yar bayani sai ya gane. Kai ni fa ban so hajiya ki je ki ma na gode. Me kake so in maka sahibi dan gaye. Ga kala ta shiga ta ka ganne aina waye. Iko kina indiya ne ba za mu yi aure ba.